Sabon film za ku je kalla a wannan satin. Na farko shine duhu ya masifar kyau. Duk wasu jami'an Indiya ne wanda ya kasance sun tada wata husuma tsakanin mutanen gari da kuma jami'ai. A cikin jami'an ake samun wasu gurbatattu su zo su ringa wani irin bincike akan mutane, su kuma mutanen nan su gaba a musu adalci akan wannan abin. Karshe su kira wasu aljanu irin haka dai. Karshe ake gane cewa ga muhaddasin abin. Fim din yayi masifar kyau, akwai taba kwakwalwa a fim din nan, ku je ku kalle sa. Sai kuma fasali yayi masifar kyau. Kamfani ne wanda idan har ya kasance a ci ka gano sirrin kamfanin to dole sai ka rasa rayuwarka. To haka budurwa Aftan take rasa rayuwarta, ya zo ɗaukar fansa, a yarinyar tana nan ita ma tana taya sa ɗaukar fansa. Fim din yayi masifar kyau amma tana rasa rayuwarta. Sai kuma jikin fansa yayi masifar kyau. Jikin fansa ya kasance irin mutanen Japan ne suka je suka tsokano wata annoba ta wasu horaye masu, su ma horayen kuma sojoji ne, ya kasance irin horayen suna yakar sojojin Japanese. Fim din shi ma ya masifar kyau saboda me, saboda ɗaukar wata fansa ta su. Ba fa irin horaye bane normal masu yawo suna tattauna a junan su ya za a yi sifar maki. Fim din nan ana jahilci, ku je ku kalle su. Sai kuma warwara ya masifar kyau. Warwara shi kuma irin fim din yan makaranta ne, sai kasance a ce akwai wani mugu ne shi a makarantar. Kawai in dai har baka bisa ba zai zo ya ma tsirara, ya ma duka, a ma bidiyo, a ma me, kawai sai ka bisa. Karshe shi ma jarumin ana mai haka, amma mace tana sa shi ya canja akalarsa ya zama jarumi. Karshe ya dawo ma ba uban da yake tsoro a makarantar. Fim din ya kyau. Sai kuma iyaka kuma fim ne wanda ya masifar kyau na Onbax. Sabon fim ne na Onbax wanda yake zuwa ɗaukar fansa akan an kashe masa matarsa da kuma yarsa. Fim din shi ma yayi kyau, ku je ku kalle sa. Ana rigima a fim din, kun san halin Onbax. Sai kuma Sadauki ya masifar kyau. Sadauki sabon fim din Suriya ne kuma ya haɗu. Ku je ku kallo annan fina-finan.